kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe shine hakikanin abin da ake kira lahawul hadith. Da haka idan sun tashi fassara ayar wa minan nas man yashtari lahawul hadith, Abdullahi da Mas'ud ce wallahi huwal ghina, abin da ake nufi da wannan aya waka. Da waɗannan maganganu ne na waɗannan manyan malamai cikin sahabbai da tabi'ai, malamai suka kafa hujja wajen haramcin sauraron waka, musamman waka haɗe da kiɗa. Amma malamai sun yi bayanin halaccin waƙe shine rubutacciyar waka wadda babu mai kiɗa a cikinta. Amma waka wadda take haɗe da kiɗa, wannan da nassin wannan aya ko da wannan bayani da malamai suka yi karkashin wannan aya, wato ake haramta shi cikin addinin musulunci. Kamar kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Isra, wastafziz man istata'ta minhum bi sautik wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum bil amwali wal auladi wa idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Mujahid yace ita ma abinda ake nufi da ita waka. Ubangiji ta'ala ke cewa Iblis, je kana yi maka jinkiri zuwa ranar tashin kiyama kamar yadda ka bukata. Wastafziz man istata'ta minhum bi sautika, fizgi ja hankalin wanda ka sami ikon jan hankalinsa bi sautika da sautinka da muryarka cikin mutane, ja shi ya bi ka. Sai aka ce saut anan gurin shine alghina, saboda waka tana ɗaya daga cikin abin da ake ribatar hankalin dan adam da shi sama da kowane irin abu. Kamar yadda ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce afa min hadha alhadisi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkuna wa antum samidun. Abdullahi da Abbas ce wa antum samidun, ma'ana waka ake nufi a nan gurin, ma'ana kuna dariya idan an karanta alqur'ani yayin da kuke shagaltuwa da wake-wake ko sauraron kada-kada da wake-wake. Kamar yadda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul furqan, wa idza marru bil lagwi marru kirama, bayan Allah na gari idan sun wuce inda ake waka marru kiraman, za su wuce ne suna masu kawar da kai, ba za su zauna ba a wajen ballantana su saurara. Waɗannan ayoyi dai da waɗansu wanda ba su ba, idan an bi fassarar magabata sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in sun fassara su da cewa abin da ake nufi shine waka. Kaɗan ne daga cikin malamai waɗanda suke da ra'ayin a iya sauraron waka, kamar Ibn Hazm az-Zahiri shi a ra'ayinsa a iya sauraron waka. Yana kafa hujja da faɗin Allah subhanahu wataala allazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Sai ya dauki lafazin al-qawl anan ya shafi kowane irin zance. Idan ka ji ana zance ya halatta ka saurara, to amma wanda zaka bi shine mai kyau. Idan ka ji mara kyau sai ka kauce, amma idan ka ji mai kyau sai ka bi. Yace to kaga anan gurin ba a hana sauraron zance ba, kowane irin zance. Ina fata an fahimta, da zancen malami, da zancen zabiya, da zancen makaɗi, da mawaka, da maraya, da kowaye ba, kowa ka saurari zancensa. Sai dai idan ka ji mara kyau to sai ka kyale masa kayansa, amma idan ka ji mai kyau sai ka bi. Menene hujjarka? allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. To kaga hakikanin gaskiya wannan fahimta ta Ibn Hazm fahimta ce wadda ta saba fahimtar sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, ba fahimta ce mai kyau ba. Kuma lafazin alqawl a cikin wannan aya ai daidai yake da lafazin alqawl a waɗansu ayoyin na daban, wanda lafazin alqawl a wata ayar ta daban ana nufin alqur'ani mai girma. Allah ce innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl. Kaga lafazin qawl anan alqur'ani, wa ma huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqawli kahin qalilan ma tadhakkarun afalam yadabbar alqawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum alawwalin. Lafazin alqawl anan gurin kaga alqur'ani mai girma yake nufi. Da haka bai dace ba a fassara alqawl cewa shine kowane irin zance, idan ya so sai ka bi mai kyan cikin sa ka kyale lalatacin cikin sa. To anan gurin sai wani ya iya cewa to idan ka ce alqawl anan ana nufin alqur'ani, to a cikin alqur'ani akwai abin bari? Dan an ce allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, sai malamai su baka ansa da cewa a cikin alqur'ani akwai abin bi akwai abin bari. Abinda alqur'ani ya faɗa na kyakkyawan aiki ya faɗe shi ne dan a bi shi, abinda ya faɗa na mummunan aiki ya faɗe shi ne dan a me, dan a bar shi. Abinda ayar cikin yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, a ilmanci zai sake cewa ai to ka ce fayattabi'una ahsanahu, lafazin ahsan yana da kishiyoyi guda uku ne, akwai alhasan sannan kuma akwai alqabih. To alqur'ani ya ce yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, to menene ahsan? Mafi kyau. Kaga ahsan mafi kyau, sai kuma me hasan kyakkyawa, sai kuma qabih mummuna.
mun yadda cewa mummuna za a bar shi ba za a bi shi ba to kyakkyawa fa